يفقه قولي أما بعد دوكن يابو يا تبتا غا الله مدوكاكين سركي منا غودي مسا منا نيمن تيموكنسا منا توبا زوا غاري شي mun shaida lalle Allah shi kadai ne a cikin sarautan sa baya da abokin tarayya mun shaida muka tabbatar shugaban mu masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma aikin sa ne sira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan wa'anda suka ba da gaskiya da shi har ila yawmiddin amma ba da yawa masu laran mu duk inda kuke muna muku sallama da fatan alkhairi ta shige suwa irin mutan aljanna muna shi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu to ga bunan kuma yau akan wannan tasha mai albarka ta askai radio a cikin wannan safiya kamar yanda muka ji a bakin mai mana shinfida mai mana mukaddima babban malamin mu Sheikh Abdul Hamid haka ne yau kuma in Allah ya da muna tare da wani gurzon wanda muna son mu bayyana wani janibi kadan a cikin rayuwarsa bakanmu da kanmu ma shababinmu mu samu ainihin abin kwaikwayo la Allah wannan ya taimaka muna wurin samun kishi da kwazo da himma mu falka mu tashi mu miki mu saya kada mu yadda mu bari shekaru na narkewa yana wucewa a banza إيه مالاً وأيام الشباب فاقتنمها ألا إن الحداثة لا تدوم رايوان الناس مرتكى شكرنا أيام الحداثة إن يكبتي إن يوتي يعتفكينا فيا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب إن لا زامني زي ساكي دهو بايا bayan sufa da rauni da samartakan mutum da sufa na da abin da zai gaya masa samartaka abin da rauni da girma da yawan shekaru ya haddasa da abin da ya aiwatar da mutum kana girma shi ka gan kana rauni kuma lokacin da Allah ya baka da samartakan nan da ya kamata a riba ci wannan lokaci ai abubuwa da yawa da shin nan yau kuma mafi yawa sai ka gan muna daura hofin mu kan sarab kan abin da yake lashai abin da bai da amfani sai wannan babban ganima babban arziki babban zinariya shine ni'ima ta lafiya da kurciya da samartakan nan sai in ya kare lokacin muke falka muke falkawa kan mu gan kuma komai ya lalace komai ya shi sabai Allah da Allah mai sauri karatu din da zamu yau a takaice akwai wani babban gurzo mallam batun sa ne ina mamaki kusan kace cikin rayuwa duk abin da ake so mutum a cikin rayuwa ce ya achieve achievements da ake bukata ce one is very very successful man ne ya dace rayuwa kusan kace ban son ci 90% kusan 100% duka ya samu kuma cikin lokaci kadan mallan mutum a ce ya musulunta yana 18 years wanda zai mutu a bisa shi yana 38 years akwai riwaya ma mallan 34 years ne ba 38 years bane amma in ka dubi abin da aka doki shekarun aka yi da shi za ka yi mamaki na zancen Ma'az bin Jabal kenan Ma'az bin Jabal ya kuban Allah ya musulunta yana da shekara 8 18 afwan 18 years mallan lokacin da Mus'ab bin Umair ya je da'awa daga Makka Madina cikin riban sa amfanin da aka samu wa'anda suka zo haji bayan wannan shekara mutane 70 nan a cikin su akwai Ma'az bin Jabal suka ce wa kana shaba na marada samari ne matashi ne ba gaimanya ba komai kan huskan sa amrad ya kai yaro kaman 18 years ya shaida bai'atul aqabata thaniya yana ga cikin wanda suka zauna gaban manzon Allah suka yi bai'a suka ce annabin Allah mun baya aka kuma muna mun yi da kai sama da ribi sakandari mu da mu duk rayu kanmu da dukiyar mu da komai mu mu fanshe ka ya rasulullah da ake wannan bai'a daga al-aqaba athaniya da za a yi yana nan tare da wannan suka yi wannan bai'a malamu ji sannu a hankali tun daga ran da ya musulunta ibada gaskiya da Allah
ya ci gaba da wasu ayyuka daban-daban-daban-daban da yawa. Shine yau muke so mu ainihin digo akan harafi mashabab ya zamanto zamu samu ni brass zamu samu haski da zamu dinga dollawa a cikin rayuwar mu musan ashe ashe ako aiki da farko Mus'ab ibn Umair ba ibn Ma'az ibn Jabal afwan bayan da yaro musulunta ya koma daga Madina shi da su Mus'ab ibn Umair ga suka dawo cikin Madina suke fama suke fama ya zo ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bilan samari da zai aika ko zai bi da malami da zai je fatawa ko je da'awa ɗan manzo Allah na da harka na diplomasiya wanda zai je ya saya ambasadin jakada ɗan manzo Allah na bukatan alkali judge wanda zai je ya hukunci ɗan manzo Allah na bukatan soja commander wanda zai command sojoji ɗan manzo Allah na bukatan minister of finance wanda zai kula da tattalin arziki magangan da take koro makan ga duka ɗan ana bidan makarancin alqur'ani qari'ul qur'an ɗan ana bitan rawi alhadis bangaren ga duka ko da yashi ake neman mutum sai manzo Allah ce ku kira min Ma'az ibn Jabal shekaru sanawa ga kadan daga cikin ayyukan da ya aikata malam kafin mu ambata ayyukan da yayi akwai rayuwansa na yaranta lokacin da ya musulunta cikin kurciya kun san shab jini na da jinin na ta basa lokacin akwai wata hadisa yace akwai amininsa mai sunansa kuma Ma'az ibn Amr Ma'az ibn Jabal da amininsa Ma'az ibn Amr uban Ma'az ibn Amr ga ana ce mai Amr ibn Jamuh lokacin dattijo ne cikin mutan Madina manya masu fada'aji amma uban sai Allah ya jarumce shi yana cikin kafirci lokacin bai musulunta ba kuma kusan mutan Madina kusan lokacin babu gidan da babu turo kowace kabila na gadara da ainihin gunkinta shi yasa to ga yaran su so musulunta sai Ma'az ibn Jabal ya ce gidanku ubanka ina jin hawa da turo cewa eh ke ka sani za mu ce soho ne ba mai masa magana bari mu yi wani abin da zai ja hankalinsa ko ya gane malam suka ji suka doki wannan turun gunkin sai aka ji aka yadda turun cikin kundun shara da safiya an zo shara shaka iske ga turu cikin kundu sharan da aka tara sai wai wannan mummuna aiki dattijo ya fidda ubangijinsa abin bautansa turun ya wanke ya tayyaba ya fesa mai tulare ya dinga kuka wayyo Allah an tuce ubangijina din bautana bayan ya gara abin ya gara ya aji sosai sai ya ce to soro kada wanda ya wannan abin jiya ya sake zuwa aikata kuma sai kawo takobi sai aje dab da wannan turun ya ce to yanzu dai na baka kariya ga wannan takobi duk wanda ya zo kusa da kai ka sare shi malam aka aje takobi Ma'az ibn Jabal ya ce bayan dare ya yi sai shi da Ma'az ibn Amr suka ce to yanzu ga takobin mu doki takobin a doko turun aka nemo ainihin mushin kare da ya kwanta ya fara naso yana wari shi aka hada turun da takobin duka aka tanke aka daure aka nemi rijiyar da ke kusa da anguwa inda kuma aka tudda shara aka ji aka yadda wannan cikin wannan kasantan garin Allah ya waye yawo yawo nema ita da hankalin mutan anguwa duka mana hada ala alihati wai wannan abin zalunci abin bautan mu abin an ji an tadda turun gashi nan cikin ainihin wannan rijiya sai kuma ya duba ya gan kaman to ga takobin yanzu takobin bai amfani ba kenan wai sai da wa cikin hankalin sai ce kai lalle nahnu fi gurur muna cikin rudani kaga wanga aikin da bawan Allah ga yayi in ka lura zaka gan kaman samari ya fahimci ga da tijo na cikin bata amma fadan maganar nan gaba da haka yana gan kusan ba zai wuya baban da kansa da ya gano kaman to in dai abin bauta rabbun yabulu thu'ubatu thu'ulubanu bi rasihi laqad dhalla man balat alayhi thalibu falau kana rabban kana yamuna wa nafsuhu wala khayra fi rabbin na'athu almatalibu bai Allah daga nan sai gano kaman yana cikin shirme kuma ya dawo baya ga rikiyan butan turun ya rayu musulunta shi Amr ibn Jamuh ga shine manzon Allah ke cewa
dene mi wato Allah ina son je yakin Uhud mutan Allah ce kai da tijo Allah ya awaka anzari baka da lafiya kana fadawa kai gurgu ne Allah ya baka abin nan kaka damu ita annabi Allah ina son kafan nan dinga takawa da cikin gidan aljanna annabi ya bashi dama je yakin Uhud yana ga cikin shuhada Uhud to wanga bawon Allah Ma'az bin Jabal ya ga cikin wanda suka yi da'awa bal suka kakkariya suka yi rusar da turarrakin sa har ya dawo baya ga rakiyan wannan turon ya ruwa musulunta ya zama cikin shuhada Uhud bai kuwa in Allah nan muke son mu yi bayani kadan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi bayani game da ainihin Ma'az bin Jabal malam annabi ya ce mana arhamu ummati bi ummati a cikin al'umma ta wanda yafi kowa tausayin al'umma yake da kaman ji damuwa da al'umma na wanda ka bashi al'umma zai tausaya musu sai manzo Allah ya ce arhamu ummati bi ummati shi Abu Bakar Siddiq ya bayyana kowane sahabi da masahinsa sai manzo Allah ya ce wa a'lamun nasi bil halali wal harami Ma'az bin Jabal in ka ji wannan shida daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a'lamun nasi a cikin mutane gaba daya wanda yafi kowa sanin halali da haramu cikin al'umma ta to shine Ma'az bin Jabal la ilaha illallah a'lamun nas inda Ma'az bin Jabal da karancin shekarunsa ya karanci fiqhuwar manzon Allah ya gano halali da haram har manzon Allah ya ce a'lamun nas ka ji wa gasiga fa mutane gaba daya wanda a cikin su Allah masa baiwa da fahimtan halali da haramu to Ma'az bin Jabal ne inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbata cikin Madina akwai mutane Madina guda uku su ne aka yadda musu zamanin manzon Allah suke ba da fatawa mutane guda ukun ga yakuban Allah annabi na nan duniya a raifa a cikin mujtama al-Madani wagga bawon Allah Ma'az bin Jabal yana daga cikin mutane uku ɗaya daga cikin su ne mai bada fatawa zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam kaji shi da manzo Allah ya bace a'lamun nas kuma kaji fa yana ga cikin ahlul fatwa masu bada fatawa an aka ce fatawa an ana bin abin rikici ana neman bayani ana neman a san bakin zari ya za a yi menene abu kaza hukuncin abu kaza Ma'az bin Jabal yana daga cikin su samari ne lokacin bayin Allah wallahi ya shida yakin badar lokacin ya cika shekara 20 ofiri white shekara 21 21 years ya shida yakin badar da shi ya musulunta 18 years kan 21 years ko 20 years za a je yakin badar da shi aka je yakin Uhud da shi aka te bal shahida al mashahid kullaha babu wata fitan da aka yi na zuwa jihadi na zuwa yaki ga zuwa dai fashe shi Ma'az bin Jabal ya kasance tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam wanga injazat a cikin rayuwarsa har ya kai annabi na cewa khuzul qur'ana min arba'a qur'ani gaba daya na lamunce muku in za ku karba malumman da na yadda ku zamna gaban su ku karbi alqur'ani khuzul qur'ana min arba'a ku karbi karatun qur'ani a wurin mutane guda uku guda hudu manzon Allah cikin hudun nan yace Abdullah ibn Mas'ud da Ma'az bin Jabal da Ubay ibn Ka'b sannan da Salim Maula Abu Huzaifa to ka gani mutane guda hudun da annabi ya ba su lamuni yace masahabai khuzul qur'ana min arba'a akwai Ma'az bin Jabal daga ciki don Allah malam samari mai shekara wani 20 da yan kai a ce ga gagan sahabai ga su Abu Bakar ga su Umar ga su Usman ga su Wadawa amma shida daga manzon Allah yace mutane guda hudun nan na yadda muku ku karbi karatun Qur'ani to lakana muku Qur'ani kana gan annabi ya shahid da su kuma Allah ya sa suka samu baiwa na alqur'ani sai yazo ya kai suna ga cikin da yake suka yi jami'ul qur'an suka tattara qur'ani ya kai gare mun ga yau yakuba in Allah wanga sha samari matashi wanda bi turatar da rayuwarsa ba bi shashantar da rayuwarsa ba bi bar rayuwa ya tafi banza ba yayi amfani da rayuwa ya nemi ilimi har annabi ya ce wanda yafi ku sanin halali da haramu Ma'az bin Jabal ne har annabi na cewa ku hanshi Qur'ani a wurin mutane guda hudu ako Ma'az bin Jabal daga ciki ako ran da bawan Allah nan ya fito da safi annabi ya ganshi ya kalle shi kurum annabi ya shigar da hannaye cikin hannayensa
yace hanna haka nabi yace ya ma'az ibn jabal yace na'am ya rasul allah yace wallahi inni uhibbuka fillah wallahi ya ke ma'az ina gaya maka ina son ka saboda allah la ilaha illallah wata irin shahada ke ga wani irin shaida ka samu annabin allah na cewa ni fa annabin allah uhibbuka ina son ka fillahi a cikin wannan to a cikin yaddan Allah sai yace bi abi wa ummi ya rasul Allah zan fanshi ka da uwata da uba da uban da ya haife ni yake annabin Allah wa ana uhibbuka fillah ni ma annabin Allah ina kaunanka ina son ka a cikin addini a cikin yaddan Allah yake rasul Allah bai Allah da manzon Allah ya ji daga makka yaje fatuhu makka an bude makka an kare muji wannan hira da kai an bude makka ta dawo hannun musulmai kaba komai ya dawo hannun musulmai muna shiga muna fita annabi daga makka yace aje yakin hunain da ra fita aje yakin hunain aje taif yaki annabi yace wanda zai zama gwamna minister da zai zama cikin makka ya danga karantar da al'umma karatun qur'ani ya danga kulawa da shiga da fitan mutane makka gaba daya ana neman wa zai rika wannan amana sai manzo Allah ya karbi Mu'adh ibn Jabal ce kai ne gwamna zauna cikin makka an sa makka amanan makka cikin hannunka shekarun sa nawa lokacin ya ku bayan Allah shi yasa annabi ya rini wasu mazaji ya tarbiyyantar da su ya fidda su daga nohe kafin a cikin lokaci kadan an gina su ko ina ka same shi yana iya tsayawa yayin aikin da ya kamata ya zauna cikin makka shine qari'i mai karantarwa shine fakihi wanda yake malamin fikihu wanda ibadun su addinin su tambayun da ake duka Mu'adh ibn Jabal shine a cikin makka mai bada wannan fatawa ka gani shekarun sa bai shiga shekara 30 ba yarmo yani gwamnatin anguwa daga cikin makka shike kulawa da mutan makka kai kana gan kwakwalwan sa lokacin nan hankalin sa irin na su wane ne yau yaran mu a shekara 25 a shekara 30 kana gan aka bashi anguwa aka bashi gari ful ya duba ya iya bai Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fidda Mu'adh ibn Jabal ya aike shi zuwa kasan Yaman ya zama jakada ya zama safir ya zama ambassador la ilaha illallah shab irin wannan annabi ya fidda shi ya Mu'adh ibn Jabal innaka ta'ti qauman min ahli alkitab zaka je garin musu mutane na ahli alkitab kagan nan annabi na ga ya mai inda zaka tunna ka yanda mutanen suke yan ahli alkitab ne yahudi da nasara ne in ka tafi to kagan ana neman wanda rige comparison religion kenan kaji kana compare muslimci da christianity da kuma judaism in kana cikin su ka fara da abu kaza da kaza yace na'am in ka bada ka kattar da su sanin Allah tauhidi ka kare ka bada guda musu sallah kai kaza sa'annan ka jama'a zakka da sadaka kuma a hannun mutanen mawadata amma wa iyyaka wa kara'imi amwalahum amalihim ina ma ka shidi ka jefa ka zamo kana mai algusu ka je kana tutar mutane kana takura musu annabi ya masa kashidi yace abinda zaka tara na halal yafi maka tara kudi wanda yake na haram yaje zamna cikin Yaman duba sakanin Madina zuwa Yaman lokacin manzo Allah ya kasama Yaman kashi biyar akwai bangare full gabare ya wanda aka sa hannunsa shine Mu'adh ibn Jabal to bawan Allah samari matashi a cikin irin wannan shekaru annabi ya aike shi yaje zamna kasar Yaman ya karantar yayi da'awa ya jama'a kuma ainihin sadakoki da zakkan da mutan za su bayar haka yaje jama'a zakkan ya kawo zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna wannan bayani ya kuban Allah don mu falkar da shababun mu kaman yanda muke gani yau yaran mu nan kanana ne ba su da hankali tukunnan ba su da wayo wallahi rashin samun tarbiyya ne da kula in aka tarbiyyatar da yaran aka dora su kan hanya za su yi abin ban mamaki don ga wasu cililin da muka ba ku labari abin da ya faru kenan zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad sallallahu ya ba da labarin batun Mu'adh ibn Jabal yana koro ma mutane halin da ya samu Mu'adh ibn Jabal akai ya kai a koran da ya zo da karaci annabin Allah mutane na zuwa wurin neman taimako kuma an taimaka musu an ba su har kusan na shiga cikin wani hali
ci haliki yana ci annabin Allah wallahi naje bankrupt na talauci ba abin bayarwa har in mutum ya shigar da kara yana neman taimako ina iya zuwa neman rance ma in bashi in ce na biya daga baya to ka ganin yanzu ya kai ma ba ni da abin da zan biya bashin da ma ake bi na na daga taimakon da nema mutane sai manzo Allah ya ce kuma dukiyar mutane na wurinka kuma ana zuwa nema yanzu abin da zaka yi ne ba ka da wani abin da kake da shi a ji sai manzo Allah akwai abu kaza da kaza Allah ya ce je ka sayar ya sayar aka zo da kudin suka ce abin da aka sayar kashi 5 kamar na cikin 7 kace kaman 70% ciki duka za a raba ne a ba masu bin sa bashi ya biya bashi ya kare gaba da ya kap abin da ya rage masa bai da yawa shi manzo Allah ya ce to Mu'adh Jabal yanzu ya kamata ka tashi ka bar Madina koma daga can Yaman in ka tafi zamna wurin duwa ka zama alkali ka zama judge ina so in ka je kuma ka zama wanda zai zama finance minister na mutan Yaman masu aiki ne kuma yan tijara ne yan fatauci ne shi yasa abinda za su tara na daga zakka da sauran su in ka karbi ka aiko mana da shi wanda ya rage wanda ya zama hakkinka ka danga jujjuyawa kana kasuwanci kana sayar da sayarwa don Allah ya wadata ka da kudi na halal Mu'adh Jabal yace tun daga nan lokaci ina karantarwa ni ne malami ni ne limami mai shugabancin mutane a wurin sallah ni ne alkali nako daga jeje ga court kenan in ka zo kasuwa kuma zaka tadda ni ina nan kuma ina kasuwanci na da tara dukiya mai yawa nan da nan nafta cikin talauci da wahala nabiya ba su sukana aka waye gari ba wani kudin wani kuma a wuri na to kaga yadda manzo Allah ya gina matasa kenan ba barin samari zamune ka safai ba da nayi ba shike kawo ana zanga zanga shike kawo ana amfani da su ta hanyar ta'adanci shike kawo ka ga komai indai an ba samari kudi to tun da bai da nayi a yayi shaye ya dauki kwaya ana wasa ya dauki makami ma sai ya halbe sai ya yi fashi shi ya sata shi ya yi komai amma in aka gina samari aka ba samari karatu aka ba shi ilimi aka tarbiyantar da shi wallahi za a samu samari yanda ya kamata Allah taimaka mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya aiki abin nan Mu'adh Jabal zuwa kasan Yaman annabi ya ce masa bayan da ya tara shi shi mu Allah ce kun ga Mu'adh Jabal ka ce wai Mu'adh Jabal ya zuran tashin alkiyama shine shugaban malamai da libamai duka baki da yanje manzon Allah la ilaha illallah amidul ulama sayyidul ulama yanje manzon Allah wai bainahu wa bainal ulama ratwa sakaninsa da malamai kan tashin alkiyama akwai tazara yana da su min abin nan kilometers ko kuwa mas ko kuwa taki tsakanin sauran malamai ma'ana in malamai suka hado akai safuri daya Mu'adh Jabal yana gaba inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to malam samari ne ya tashi haka ya sha karatu ya samu tarbiya yazo ki yana ya zama ambassador yana ya zama gwamna yana ya zama judge yana ya zama finance minister yana ya zama malami mai karantarwa qari'i in ana neman qur'ani yana nan kuma ya rawaito hadisi mai yawa wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda gaggan sahabbai su ibn Abbas su Abdullah ibn dan Umar duka suna zuwa wurin Mu'adh Jabal daukan hadisi daukan karatu bayan Allah rayuwar nan ba yawan shekarun bane inma abinda aka yi da wannan rayuwa shine mutum akwai Abdullah ibn Mas'ud wanda ya karanta aya sai ana gan ko ya kuskure ne inda Allah ya ce inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakum minal mushrikin da dai karanta wannan aya sai ya ce inna Mu'adh Jabal ummatan kana ummatan yace wai qanitan lillahi hanifan wa lam yakum minal mushrikin aka ce abba malam ka ku duba ayan da kyau fa ka ce inna Mu'adh Jabal kana umma alhalin Allah kuma ce inna ibrahima kana umma cha a ba qur'ani nake karantawa ba ina gaya muku hali da siffa Mu'adh Jabal ne yace wallahi muna kallon shi cikin mu halayensa da siffofinsa da yanayinsa kaman siffan annabi ibrahima kana umma shi kade ne amma duk inda aka aje shi
والله شيء كان كمان يهرن جاي كوا إلمي ني كان شيء كبا جهادي ني ينادو أنا كبا مكتشي با ياكين دا أكتر في بيشي دابا yaro an ji futuhat da aka jake na daga can sham yaro shekaran da Abu Ubaida zai rasu shi za ba commander gaba da ne sojojin da suka ji kasan sham commander bal kace kaman shine kaman gwamnatin dake kal duban arziki da jama'an dake wurin nan duka bayan Allah lalle inna ma'arabun jabal kana umma yace qanitan lillah ga surun Allah kuma hanifan ya karkata gabarun wasanni gabarun wani shirmi yace walam yakum min al-mushrikina mun ba ku labarin turarkin da ya karya to kaga ba irin halin annabi ibrahim kenan ba Allah kuma ce wannan an ba ibrahim wa atainahu rushdahu min qabl annabi ibrahim to ina yaro karamin kaji tarihin annabi ibrahim in zaka auna cikin sabai sai ka ga wanda ya kamanta wannan abin sosai suka ce shine Ma'az bin Jabal tare da karancin shekarun sa bayan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai matka cikin yabon Ma'az bin Jabal sabai kuma suka ce wai in ana ba da fatawa ko in ana hira da Ma'az bin Jabal ya shigo cikin su sai ka ga zaman ya nasu an kimsu an bar wargi misali shigan kowa sha jinin jikin sa kuma in ana bayani da ya idla ya sa ya bada sokacin bakin sa ya bada wani fatawa kagan kowa mai da hankali ana neman aji mai Ma'az bin Jabal ne ci kagan ashe kowa da irin bai wanda Allah ya bashi kuma ka ku manta ya ku bai Allah zamanin khilafancin sayyidina Umar ako ahlu shura malam mutanen da ke ba gwamnati shawaran nan council of state kenan ko Council of State wanda suke zama da shugaban kasa su bada shawara su fada aji manya da aka yi da hankalin su da wayon su ya kasance Ma'az bin Jabal yana ga cikin wa'anda na hannun daman sayyidina Umar suke bada shawara suke cewa ai a korar da sayyidina Umar yayi fatawa wata mata ta mijinta ya tafi ya yi shekara biyu baya nan da ya dawo sai ta da matansa ka ta da ciki a shekara biyu ba shi ba ka ciki harahifi zaifi yaro shi ya rasuwa da Allah wallahi matan nan sai mun sayar da haddi akan ta shi an mata bulala Umar na faman jama'a a zo a hadu ayi matan nan jifa mazinaci yace ba miji shekara biyu ta ciki ta haihu sai abin ya rikice mutane shi Ma'az bin Jabal yace ya rasulullah ya amiral mu'minin ba haka za a yi ba yanzu da me za a saya ce ta yi zina don an ciki don an shekara biyu ba gan miji ba wannan ba hujja bace kwantar da hankalinka bar matan nan ta haihu in ta haifi daga nan za mu samu labari ba yau muna DNA ba zamanin su ba wani mashinin DNA ka ji abin da kokolwarsa da wahai da hankalin sa yace a bari har ta haifi yaron mu gani sai ce wallahi da aka haifo yaro in ji uban wai kaman amai sai kaman barin goro in ji bahal bawoci ya kalli idanuwan yaron tafin hannayensa kafafuwansa a wa gaba ne kace ga fotokofin baban nan shi abin yace ushidukum na shidan da ku wallahi innahu labni wa yaron nan dana ne sai aka rungumi Ma'az bin Jabal Umar na cewa ajazatin nisa'u an yalidna misla Ma'az bin Jabal mata sun gajiya mahaifan mata ya kasa ya haifo muna wani mutum kuma kamar irin Ma'az bin Jabal yace wallahi laula Ma'az bin Jabal la halaka Umar in ba don Allah ya bani Ma'az bin Jabal ba da Umar na halaka da na fara cikin babban kuskure Ma'az bin Jabal matashi samari ga kokolwa ga ilimi malam abin da ya burge ni sosai cikin rayuwarsa ba jama'a mu ce Allahu akbar lokacin da aka ji yaki daga can sham ana futuhat an bude Iraki aka bude Kufa su Basra ana nan Syria su Jordan su Palestine ana nan duka na shiga hannun musulmai khilafacin Abubakar sai ya dace Abu Ubaida shine commandan dake shugabanci daga wurin sai Ma'az bin Jabal da ya fije daga Yemen ya dawo itar da mazan Allah ya mutu shi Madina ya fitar sa yace wallahi shi zai bar gari zai koma cikin mayaka ya je cikin sojojin musulmai je yaki yana neman mutuwar shahada sai Umar yace Abubakar ce to babu laifi wanda hujjan da zai yi kin jihad fi sabilillah ahlan wa sahlan Umar yace la wallahi ya Abubakar ba mu ban yadda ma Ma'az bin Jabal ya fita ba lafiya yace wallahi muna bukatun kokolwan sa muna bukatun ilimin sa mu zama ladda shi a bar shi cikin Madina ya ba yara karatu ya ba matasa karatu fitansa cikin Madina babban nakasa ne
babban koma baya ne muna bukatun kokolwan ana bukatun ilimin annabi ya shahid da shi ya samu karatun da ba kowa ke da shi ba sai Abubakar yace Umar yace ma Abubakar kaman a ai muna bada ilimin sa shi muna bukatun mutuwan shahada kan mu hana shi samu mutuwan shahada fi sabilillah la ilaha illallah wannan na ya fita wannan na cabe fita ana waso su ana kokuwa kansa kamar yanda yau ake kokuwa kan players player kaza wanga tibi kaza su ce mun sai shi da kudi kaza wayannan ajaninin ka ce a mun ma mun riga yaku ko mun ba da kudin da yafi naku kowa na waso su wa kullun yad'i waslan bilaila wa laila la tuqirru lahum bizaka shi sa ma'azib jabal ya laka yana waso su kanshi mallan da yaje ka san sham yaje aka taimaka kai futuhat har yazo kai lokacin da wani ciwo ta farke daga ta'un na amwas daga cikin sham la ilaha illallah wannan shekara bayan Allah yanda ka san annoba da ya yadu wani shekarun da wuce covid 19 da yazo ya wuce wannan mummunan cuta cutan nan na coronavirus wanda ya addabi duniya duka to ta annabi kafin ya mutu ya ci inji ma'az bin jabal ce wallahi naji da kunnina yace za ku bude kasashen sham in kun bude kuma da kasashen sham Allah zai jarrabe ku da wata cuta na annoba ta'un mafi yawa daga cikin ku za su mutu wasu sun ci su samu mutuwar shahada ma'az bin jabal yace naji wannan magana da kunnina da naje daga sham ciwon tuba farkewa har ciwon ya kai ga mutuwan shugaba komandan mu gaba daya Abu Ubaida sai Umar yace to yanzu tunda dai ba ainihin Abu Ubaida ware sai a matsayin sa kaman kace shugaban kasa ya mutu ana neman vice president da zai saya a matsayin shugaban kasa da aka duba cikin sabai gaba daya saka ce a dora ma Ma'az bin Jabal muhimmancin shugabancin mutanen nan duka baki daya ya zama shine malamin su ya kuma zama shine commander in charge in za a je kowace yaki shike bada command bayan Allah yana nan cikin haka cutan ta farki ta dinga yaduwa sai ya gaya ma Allah ya ubangiji in dai kunnina abin da yaji bakin manzon Allah kaman ciwon nan ta farke cikin garin nan kuma an yi mutuwa kuma wasu zama shuhada to Allah ij'al lana min zalika alhasl awfar Allah ka ba mu rabo mai yawa ana wa ahli da ni da iyalaina Allah ka ka sa a samu mutuwan shahadan nan mu fa a hana mu samun wani subhanallah bayan Allah wannan ciwo ya kashe matansa guda biyu suka mutu ayansa guda biyu mata suka mutu har da dan sa namiji Abdulrahman shi ma mutu shi karan kansa wannan ciwo ya kashe shi da yake kwance sai mutu yana cewa Allah ka san ni duniyar da na son ka ba na ro neman rayuwa in tara gidaje da motoci da mata da gonakai da dabinai Allah ka san ba wannan bane na ro duniya ne rayuwa na gaba daya in dokin hidiman addinin musulunci ina bidan ilimi ne don karantar na neman karfi ne don ma Allah bauta yin jihad fi sabilillah Allah ka san na shida da yaki kira da annabi na ciyar nayi kaza Allah ina rokan ka wannan cutar ne rokan ta ciki Allah ka sa inda shi Allah ka kabarai na ka bani mutuwan shahada yana kunci shi tambaye wanda kake wai da shi don Allah cikin duhun nan garin Allah ya waye aka ce a'a du'a can shi tambaya garin Allah ya waye sha ce a'a ce har yanzu gari bai waye ba ce a ce kai yana cewa kaman tir gadaran da mutum zai kwanta a ciki in garin Allah zai waye idan mai shi ya bude ya kasance ya bakunci lahira kuma yana cikin ramin kabari gashi kuma cikin wutan jahannama Allah ki yi kowa ka kwanta cikin dare idan ka bude kafin garin Allah waye an kabarai zaka bude ido kuma kana cikin jahannama Allah kaka samu gan wannan yana ta addu'a Allah kaka samu gan wannan Allah ina roƙan ka ka kabiraina kana mai dadani wanka sahabi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace masa wannan shaida handan da ya bi kai ya mutu kenan ya mutu daga can kasan Jordan yana da shekara 38 years darihinsa kabarinsa an yi shi yana nan haka in ka ji sai ce maka ga kabarin Ma'az bin Jabal sahabin manzon Allah wanda ya musulunta yana shekara 18 years ya mutu yana shekara 38 years ma'ana hidiman da yi a cikin musulunci duka rayuwarsa duniya duka 20 years ne don 18 na cikin kafirci ya musulunta
ya mutu yana 38 years ban son doki kaulin da ibn asir da su ibn hisham ke cewa kaman 34 years na mun duka muka doka ya mutu yana 38 years mana rayuwarsa duka cikin addini 20 years ne a cikin 20 years ga ke dai duba ka ji irin abin da ya faru mallan da matansa ta mutu za ga bisa shi ce a kuma rayu kuri'a mata bin suka mutu rana daya kubara ayi qur'a wanne za fara biso ka ku doko guda ka ku fara sakawa a kubarin kaman ta hadarci a duba su bin nan ayi qur'a wanda sunan ta fara fitowa a fara bisa ta sanna kawo da biyu a bisa suka ce wallahi yana daga cikin sabin da wanda in ya shigo gidansa in dai matansa ba wurin ta yake ba wannan rana ko kofin ta bai dauka ko ruwan ta ba zai sha ba yana gan bashi wurin ta soro kada je tare wurin ya ji wani dadi ya je can ya je kasa bada hakki yana gudu annabi ya ce a'lamu nas min ummat bil halal wal haram mahazuban jaban bayan Allah wayannan sune sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu daga can a kasan Yemen kasan Urdun kasan Jordan sakanin Ar-Ramla da kuma Baitul Maqdis nan ne wanga bawon Allah ya mutu abin ban sha'awa kuma abin damuwa abin takaici ko ince kaman ke wanda ya taba cikawa da shi ne ran da manzon Allah ya ce ma Ma'az ibn Jabal ya Ma'az ina son hakika ka je Yemen nan da manzon Allah ya da ya fitara shi sai manzon Allah ya raka shi suna tafiya yana kin abin hawa ce manzon Allah dan Allah a banni kin abin hawa kana tafiya da kafa da bai ce eh zamna na baka damu ne zamna kan abin hawa bari ni tafiya ka dan nima kafafuwa na su yi kura a cikin jihadi fi sabilillah bayan sun yada dan tango kadan sai manzo Allah ya sace ya ma'az la'allaka an la talqani ba'da ahmi haza kagan fitan kanga zaka ti kanka dawo ma'az baka zuwa ka taddani shekaran ga wa la'allaka an tamarra bi masjidi wa qabri in ka je ka dawo kazo shirka tadda masallaci kuma da kabari na an bisa ne yake ma'az ma'az ya kuka ce manzon Allah na gama ka da Allah wanka tafiya gaba hadiya mallan a yafe min a sa wanda ban ya tafi annabi Allah ban ya rubuwa da kai manzon Allah ce kai hakuri da ya fashi da kuka manzon Allah ce inna dabuka min ash-shaytan ka kamar kukan kai yawa har shaytan ya ribace ka zaka je jihadi ne fi sabilillah annabi daga hannu yayi ma mahar addu'a yace hafizaka Allahu min bayni yadayka wa min khalfika gabanka da bayanka Allah ya kiyaye ka yake ma'ud bin tabal sannan wadara aminka waswa'u abinna wasawisa ash-shaytan min al-insi wal jin Allah ya kare ka barin sharrin mutane da kuma aljanni duka baki daya ma'ud bin jabal ya tafi da dai dawo madina ya zo gaskiya manzon Allah ya mutu san da ya bi kabari kuma sallacin manzon Allah ya sai yana mai kuka ce masoyina ya ga min zan tafi kan dawo ba shi duniya kashi ko da gaskiya hake tabbata na dawo ba masoyina a kidan duniya bayan Allah Ma'az ibn Jabal in kun tuna shine sahabin da yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam na kasance annabi ya taba dauka na bayan jakinsa ko bayan abin hawansa muna tafiya sai ce mini ya Ma'az atadri ma haqqullahi ala al-ibad wannan hadisin nan yace ina bayan manzon Allah tare muke ya subhanallah ka ce annabi zai tafiya wanda zai raka manzon Allah yana bayan abin hawan manzon Allah Ma'az ibn Jabal ne annabin da zai masa fatawa sai ce a tadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah lace annabi Allahu wa rasuluhu a'lam shi manzon Allah ya min bayani haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an wa haqqul wannan hadisin da aka samu wurin Ma'az ibn Jabal ne yace tare muka fita ina bayan manzon Allah aka je aka yi wannan to bayan Allah ta kalci lokaci ya kai ya kwaci to Allah ya hakuri da mu mun ci lokacin ku dewa kagan la bayanin duka ne kaga na muka bayani manzon Allah ya mai da shi gwamna mai da shi minista daga makka kuma idan alkali daga can madina daga can yaman idan babban professor na alqur'ani karantar da hadisai kai ambassador ya kuma zama safir ma jakada ma gaba daya kuma shine shugaban malamai ran tashi alkiyama ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan Allah kai bai baka mamaki annabi na cewa kaman abu ya kai Ma'az ibn Jabal wallahi inni uhibbuka fillah wallahi ina sonka wanda annabi ya ce yana son shi haba malam kuma Allah ya ce ku karbi qur'ani wurin mutane hudu na ce muku Ma'az ibn Jabal na ciki ka zai san kaman ba sauki bane bayan Allah
Allah ya kara mana soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma wayannan mutane sun yi sun ci aiki an yi fi Madina idan mutu daga can Jordan cikin da'awa cikin jihadi fi sabilillah mu ma mi muka kaddamar mu addinin musulunci 40 years mun nan 50 years mun nan ga wani alkali ne ga wani gwamna ne ga wani dan diploma ne ga wani jakada ne ga ayyukan da yayi malami ne kuma mujahidi ne kuma komandan sojoji ne kuma hafizin qur'ani ne bal ma ya jamma qur'ani kuma jamma hadisai duka cikin 20 years naka sai sai yasan baba Allah mai kai da shi hada wa da inda Allah wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to jama'a muni ma doctor Sheikh Muhammad Lamin Hussein Godiya irin wannan amfani da ya bamu wili kin da din kalwa ta haka okay hello ga wannan tare tare da mu fadda bismillah wa alaikum assalam wa rahmatullah sallukan aiki yara sallukan aiki mala alhamdulillah na mala ما شاء الله an gaishe ka a a mala bakar ya mutum kana gu eh na'am to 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 eh oh wayo to ba laifi saka aikowa saka turowa in Allah ya da eh to ba laifi to ba laifi insha Allah to amin barakallahu fik alhamdulillah ina ji kamar wasu shigo shi wannan batu da ke na ainihin mu'azzun jabal to kace matasa kada mu yi wasa da rayuwa rayuwa ai kokari ai amfani da shi ga kuma tsamari mu yau gashi nan muna cikin lokaci ne yake wai gana ta dauki juna biyu za ta zo ta haihu mun sani ba ga batun siyasa gaban mu za ka ce mu matasa a take ce in za mu yi amfani da rayuwa albashin a dauke mu ana amfani da mu in ya kauna amfani sosai Allahu akbar to wala wannan to faddal Allahu akbar السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مالا لمين لا مالا يا قري يا ركني عبد العزيز تو جاي الماجري كما ايكم الله والله كنا هوني بعد وايت مو ده كاي ده سافين تو بارك الله فيك امين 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 كو اي با eh da na kenan baba wanda kai kana da ba eh da na ne insha Allah oh lalle so kun magana barakallahu fikum Allah kiyaye ku malam Allahu akbar jazakumullahu khairan mun gode da kira eh malam kan tambayan kai malam ka gani wa hal yarfa'u al-awtana illa rijaluha wa hal yataraka an-nasu illa bi sulami malam samari ha muni backbone ko me zai in ba da samari ba bi to amma samari ke ka yadda rayuwanka ya ce banza a cikin wani abin da bai da amfani malam don Allah wanda ke son ya shiga siyasa ya sa tufin gan siyasa ka samu ka zaman to kana ga cikin patinka kai dan siyasa ne kana ma patinka hidima kana faman patinka zo fawa don ka samu amfani don al'ummar ka samu amfani in wannan ne manufan ka yayi kokari amma ba da zage-zage ba ba da sankoma ba da cin mutunci ba amma kai ne ba dan party ba ka daga bin kuma ka aza kai kai gaddama kai kai fada kai ka bata rayuwanka don rayuwan wani in za ja yi fada ce zo aji in za ja halbe halbe ce malam malan da ka fito kai ka rusar da rayuwanka zaka gina wani wannan gaskiya koma baya ne kan mu yadda ai amfani da mu cikin wannan lokaci a karu kuma a yadda mu wallahi muna bukatun karatu game da wannan na'am fadlan sir na'am wa alaikum assalam tayyib salam alaikum baka ka dai malam sai lokaci ya kwaci na'am muna ji sai magana da kashi ya zuru shi na kashi ya ga abu da abu da kuma kafin shi din da jawo mu yana da dafa insha wasa malam malfan da aka ba mu topic kenan gwarzayen mu bana gwarzon da yayi wani abin ban shawa a cikin rayuwa mu fito da shi cikin faifai mu aje masa mari zuma zuma abin koyo insha Allah da tafiya kadan kadan mun ga ainihin wannan bayanai ai ga malam ya isara wani maudu'i in Allah ya da sabon wata sabon sati muna nan a raye za mu mai bayani mutun shabab inda aka yi shababin da mu don ka siyasa zuwa mu kama kanmu mu san me muke ciki don a samu mai inda ya kamata insha Allah
بارك الله فيك mata ko karatu game da batun adalci mu ma maza insha Allah yanda ya kamata mu yi mu samu soyayya don mu hadu tare cikin gidan aljanna insha Allah ai kokari fa Allah ce muna wayar hakamtum bainata an tahkumu bil adl inna Allah na imma ya izakum bi wazi ma Allah ke yi fa game da batun adalci shi yasa insha Allah muna da bayani na ga lokaci na hadarin mu da yawa to Allah mai kokari mu kamanta soyayya dai dole ne ai soyayya amma tuca da karkata bar mace a tuce ta wannan kuma haramun ne Allah ta yimaka muna Allah ya samu dace da gabanin mata ya shafa ta uwanmu wato matan uba na sarki sarkin Wangarawa a jiya Saudi ta ce won kai da kai mutuka iko Allah imin tana tare ko sati wancan sai da ta saurare ka ayyo ayyo dai wasu bani za kun gaisuwa Allahu akbar na'am to wannan bawai Allah ta yi kai addu'a yayinmu da ke kasashen waje wasu suna dawowa gida muna ganin su mutum kun babu suna ci Allahu akbar ci ko mai yawa baka ne haka to ba dai fi ko dan uwa na amini na suna kamal Allahu akbar Allah ka sa shi mai dawo gida amin amin insha Allah bai Allah matafiyan mu gwaki da Allah ya kare ki yayin su wanda ke cikin hali na jin dadi takarda yake mai kyau Allah ya kara musu wanda ba su takarda ba a jin su ma sam ya Allah ya ubangiji muna roƙonka cikin wannan safiya muna tawassuli da wannan aikin da muka yi Allah ka sa a ji labarin su ka ba su ikon dawowa gida ka bar iyalai kuma su haju da su a samu jin dadi a samu kwanciyar hankali Allah ka biya mu kowa bukata Allah ka dawo da domin tafi zuwa ga iyalin sa إن شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب